Shani mana. Ni za ka yanka? Kamar ni za ka yanka? Ba ka da hankali. Ana ba ka haƙuri ma. Kullum na so in cire mai wallahi. Ka bar shi Allah wallahi. Kullum na so in cire mai wallahi. Ba wani shi kai. Ba wani shege ba. Lafiya me ya faru? Ba tsoro na jira nake sauke ni. Doka mun karfan nan wallahi.